Adam ni ne. Sun kasa haƙurin ganin nasarar da ke ta bin mu, muna shan suka da zagi suna ta kullatar mu, ba ma damuwa da soki burutsin da suke ta yi akan mu. Mun san Allah ya san ba mugun nufi a ranmu, amma ga magana ɗaya wacce zan faɗa kuma ina na ta. Kun ji ku ɗauka, duk da ɗaukar ta bai zamo dole ba, haƙuri sani ne shi za mu ta yi ba za mu gaza ba. Amma ga maganar wacce zan faɗa sai ku riƙe aka, wanda ya zage ni ya san yayi ne don bisa sirransa. Ban yi abun kunya ba, kun ga ku ban canci a zagen ba, ina zama da kowa lafiya ba wai yaban kai ba. Duk eriyar mun za a duba banda abokin gaba, duk da ɗan adam ajizi ne ba zai ki aikata laifi ba. Amma na san kun san ni ba mutumin banza ne ba, to don haka sai ku kyale ni in yi sha'ani na, in so abin da zan so, wanda ban so ya bar gabana. Ina neman na kaina ba a zaune nake ba, kuma alhamdulillah ina samun yan canji na. Ya Allah ka karo arziki, maƙotanmu duk mu bi kai manna tsakani mu da su, dan hakan za ya fi mu gyale yan gulma ajali. Marasa tawakkali mu dai mun san hassadar su ita ke kara mana tallafi, ba ma kwana da kowa ba ma tashi da kowa, abin da ya fi mana shi kawai muke yi, neman arziki. Ya Allah ka karo arziki, ya Allah ka karo arziki, ya Allah ka karo arziki. Magautanmu duk mu bi, ya Allah ka nunko arziki, ka kara mana shi, suna ji suna gani ba yadda za su yi.